Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan mai sauraro bai manta ba, a bayani na baya mun yi bayani akan yadda mutum zai yi kiwon kajin gida a zamanance. Mun gabatar da shimfiɗa da gabatarwa da kuma dalilan da za su iya sawa mu dogara wajen yin kiwon. To bayan mun saurari dalilan da za mu iya dogara da su wajen kama wannan kiwo, sai abu na gaba abin da ya shafi rabe-raben kiwon su ta ɓangaren yanayin kiwon da kuma rabe-raben kiwon su ta ɓangaren abin da suke samarwa. Bari mu fara ɗaukar rabe-raben kiwon su ta ɓangaren yanayin kiwon ko kuma irin kiwon, kalar kiwon. Na farko akwai kiwo da ake musu wanda ake kiransa da suna kiwo sakakke. Wannan tsarin kiwo a cikinsa za ka sayi kajin ne kawai ka sake su rika yawo faɗa nan faɗa can, wato su rinka gararan ba. A wannan kiwo mai kaji ba shi da wata damuwa akan ba su abinci ko kuma gina musu muhalli, saboda haka ko kwai idan sun tashi sai dai su samu wani waje a yayi ko lungu a gida su kuma su kinkishe. Don haka kwata-kwata a wannan tsarin kiwo kajin mai kiwo ba su da wata kariya ingantacciya ta abinci, lafiya, daki da kuma tsaro. Wannan tsarin kiwo shine wanda kusan kajin Hausa ke samu daga masu su. Irin wannan kiwo yana da matukar illa kamar rashin saurin girma, samar da kwai maras yawa tare da kyankyashe 'ya'ya kalilan. Duk da haka fa, a wannan yanayi sai kaza ta kyankyashe 'ya'ya kusan 13 zuwa 15 kafin su girma bai fa rasa 3 ba ko 4. Saura duka sai sun kai labari, kuma a sayar da su cikin farashi mai daraja daga kan naira 700 zuwa 2000 ko sama da haka ma, wasu har 5000 ma suna kaiwa. Ma'ana ana samun guda ɗaya cikin su ya kai haka, ya danganta da ƙira dai, kuzari, nauyi da kuma girman jikinsu da girman buƙatarsu a kasuwar da aka kai su. A irin wannan kiwo gaskiya kaji suna rayuwa cikin matsaloli kamar rashin saurin girma da faɗa a tsakaninsu saboda gasa ta ƙarancin abinci, tare da fuskantar kamuwa da cututtuka da sata daga ɓarayi da dai makamantansu. A wannan tsarin mai kaji ba shi da ikon taimakawa kajin wajen renon 'ya'yansu, domin hakan zai iya jawowa kazarsa ta canja gida ko unguwa ma baki ɗaya, saboda ba ta da wajen kwana na kirki. Sai kiwo na biyu, kiwo mai talala. A wannan tsarin kiwo mai kaji zai samar da wani kashi na abubuwan da kajin ke bukata, kamar ƙara musu abinci akan wanda za su tsuntsunta, samar musu da rigakafi, magunguna, shekar yin kwai da dai sauransu. Haka kuma za su yi yawo amma kawai a gida ba tare da fitowa waje ba. Sannan ana samar musu da wajen kwana wanda ba na dindindin ba. Wannan tsarin wasu masu kiwon suna bin sa idan suna da ƙaramin ƙarfi wanda ba za su iya gina wa kajin ɗaki ko keji ba, sai su sayi wata tukunyar ƙasa wanda ake kira akurki su rinka saka kajin a ciki. Suna kwana a lokacin sanyi, wani lokacin idan har kajin sun saba da kansu suke shiga ciki sai dai a rufe. Haka zalika ana iya mai da wannan akurkin ƙasa wajen da kajin za su rinka kwai suna kyankyashewa. A tsarin wannan kiwo mutum zai iya renon 'ya'yansu ko kuma ya takaita lokacin da suke ɗauka wajen reno, tare da ba su damar yin ƙoyaye da dama. A gaba zan yi bayanin yadda mutum zai yi haka. Sai kiwo na uku wanda ake kiransa kiwo mai dabaibai. A fasalin wannan kiwo mai kaji ne kaɗai ke da alhakin kula da kajinsa 100%, wajen samar da ɗaki, abinci, rigakafi, magunguna, reno da kuma tsaro. Wannan tsarin zai fi cin kuɗi sama da wanda na yi bayani a baya, amma duk da haka bai kai kuɗin da mutum zai kashe ba wajen kiwon kajin turawa ba. A nan ana buƙatar makiyayi ya sani wannan tsarin ya fi riba matuƙar mutum zai yi haƙuri tare da bin 'yan ƙa'idojin da aka gindaya masa wajen kiwon. A nan cikin waɗannan ire-iren kiwo da na zayyano, za mu mai da hankali ne akan na biyu da na uku, domin suna kamanceceniya da juna. Haka kuma a cikinsu ne za a iya saka ilimi wanda zai ba da damar samun riba ga makiyayi. Bayan wannan rabe-raben kuma akwai rabe-raben kiwon su ta ɓangaren abin da suke samarwa. Na farko, domin nama. Kamar yadda kajin turawa ke da wanda suke samar da nama, su ma namun kajin na Hausa
ko na ce na gida na da wanda ke samar da nama, don haka su ma za ka iya kiwon kajin domin samar da nama. Siffofinsu su ne za ka gan su mafi akasari jikinsu daga kai zuwa jela bai da tsayi, wanda idan da mutum zai bi jikinsu ta ɓangare ɗaya ya ce zai zana sifili wato 0, hannunsa ba zai fita wajen ko saman bayansu ba. Gaba ɗaya jikinsu a dunkule yake kuma ba su da wata doguwar jela. A nan gaba zan yi batu akan yadda mutum zai kiwata waɗannan broilers. Sannan na biyu, domin samar da ƙwai ko 'ya'yansu. Kamar yadda aka samu kajin Hausa broilers, haka ana da kajin Hausa layers. Siffofin su ne tsayin jiki daga kansu zuwa jela, kuma mafi akasarin suna da ƙaramin jiki. Jelarsu doguwa ce wanda ta ɗara tsayin kansu wajen tudu. Yawanci sukan yi ƙwai 12 zuwa 16 a duk lokacin fara ƙwai kafin su fara kwanci a yanayi na rashin samun kulawa da su wajen ba su abinci, rigakafi da magunguna, cututtuka, muhalli da nagartattun zakaru da maganin ƙwari. Idan kuma da kulawa sukan yi ƙwai 15 zuwa 25. Wasu ma ko reno ba sa yi suke komawa a sabon ƙwai. Daga ƙarshe, kowane makiyayi yana da kyau ya yi abin da ake kira crossbreeding domin inganta kajinsa wajen siffa, girma da kuma samar da ƙwai mai yawa. Hakan zai taimaka wa makiyayi ya samar da wani jinsi na musamman a cikin kajinsa, wanda kowa zai so ya saya ya kiwata. Don haka kowa ya sani ta haka ne ake samun kajin da aka samu kajin su ma da ake kira maja da dai sauransu. Yadda ake yin crossbreeding shine, misali idan ka siyo kajin ƙwai na Hausa sai ka siyo misali zakaran turawa irin jinsin da kake so, sai ka haɗa shi da kajinka. Idan aka ƙyanƙyashe 'ya'yan a ciki, za ka iya samun wanda suka yi kamar uwar, wasu kuma kamar uban, a yayin da wasu kuma za su kasance da duka siffofin biyan. A nan abin da makiyayi ake so ya shine, a duk lokacin da ya sami irin waɗannan jinsi, sai yana jinsi wanda suka ɗauko duka siffofi biyun, sai ya riƙa ware su a hankali suna taruwa har wata rana duka kajinsa su koma haka. Amma a nan ina son mai kiwo ya sani crossbreeding yana ɗaukar lokaci mai tsawo, don haka tun a farko mutum ya kamata ya fara, saboda wani lokacin sai kaza ta yi ƙyanƙyasa amma ba a sami bayyana irin kalar da ake so ba a cikinsu. Wani lokaci kuma zai iya zama a sami 'ya'yan sun ɗauko yanayin amma ba su kai ba. Abin yi a nan shine sai mutum ya ware su suma idan sun girma sai ya haɗa su aure da irin zakarun nan. A irin wannan haɗin yawanci ake samun breeding ɗin da ake so. Daga ƙarshe, kowa ya sani yin crossbreeding yana da manufa, kamar don samun kajin da za su yi ƙwai da yawa kuma masu juriya, ko kuma don samun kajin nama ne masu juriya, da dai sauran dalilai da mai yake so. Don haka dole mutum ya fi mai da hankali wajen abin da ya sa yake yi. A nan muka kawo ƙarshen wannan bayani, sai mu tara a kashi na gaba don jin ci gaban wannan bayani, inda za mu ɗora akan siffofin muhallin kajin da kuma yanayin yadda rabe-raben su yake. Domin samun dukkanin wasu abubuwa da muka ɗora dangane da harkokin kiwon kaji ko noma, za ku iya shiga ta website ɗinmu mai suna www.iliminnomadakiwo.com domin samun duk abin da kuke bukata da ya shafi noma ko kiwo. Haka zalika za ku iya ajiye tambayoyinku a website ɗinmu ta hanyar comment ko kuma a cikin pejinmu na sada zumunta wato Facebook mai suna ilimin noma da kiwo. Mun gode. Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.